wannan cewa rabuwan aure yana tarwatsa tarbiyyar yara sai su rasa gidan da za su. Yanzu akwai wani da muka taba samu cewa wasu 'yan mata guda 3 sun tafi karuwanci, abin takaici da aka zo aka samu yaran, aka samu ɗaya sai ta faɗi inda biyun suke, aka je aka samu guda biyun. Da muka zo sai muka tambayi yaran, ina mahaifinku? Sai suka ce mahaifinsu ya saki babarsu, shi ya yi aure, ya auri wata mata, to ita wannan matar ba ta son su, kullun duka, zagi, wahala, kuma ta haɗa su faɗa da mahaifin. Kaji rashin imani. Maimakon koda sun mata abu ta yi haƙuri, sai ta gaya mahaifin, shi ko mahaifin ya ta zagin su, ta kuma dinga cewa kamar uwarsu can ita take zugo su zo su kore ta a gida. To ita kuma uwa ita ma ta yi aure, wanda ta aura shi kuma baya son waɗannan yaran shi ma su dinga zuwa gidansa, sai a ɓoye. So ƙarshe suka koma hannun kakansu kuma ba ta da ƙarfin da ta rike su. To wannan tsakanin yau su tafi gidan waccan, yau su tafi gidan waccan, daga nan suka tarwatse. So abin da zai baka takaici a cikin wannan labarin shine da aka ɓoye yaran aka kira mahaifin. Sai da ce a ɓoye yaran a kira mahaifin, a tambaye shi yawa ina 'ya'yanka? Sai kawai ya fara tunani, ina jin ko suna gidan kakansu ko suna gidan babarsu, ya faɗi wata yasa ko kanwarsa ce ko suna can, ma'ana bai san da suke ba, ko bai san da suke ba, kuma shi ya haife su. Shi kenan aka nemo na 'ya'yanki, me ya faru gare su? Muka ce a tambaye kawai muke, 'ya'yanki da wance da wance da wance ina suke, mutuwa suka yi, me ya faru? Muka ce a ba muna so dai mu san yanzu ke kina tunanin a ina suke. Ita ma Allah ta dinga kama kame, ina jin ko sun koma gidan babansu, amma dai an ce baban nasu ya kore su, ko suna gidan waye. Ƙarshe dai muka fahimci cewa wato yaran nan sun samu tozarta ne saboda sun rasa inda, kuma dama sun gaya mana, sun ce ba su da sakewa a gidan mahaifinsu saboda waccan mata da ya auro bata san kimar dan abokiyar zama ba, ba ta da waccan tarbiyyar ta ka zo ka tarar da yaro ka rike shi baka san abin da Allah zai mai da shi ka ci moriyarsa ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.